Tarka shi tabbas dai ana wata ga wata. Tabbas Amira ta ɗebo ruwan dafa kanta wato game da wannan abu da ta zartar wato a gaban kotu inda ta tabbatar da cewa ta ga abin da ya faru wato lokacin da ita Sumayya ta buga kan Shamsiyya da garu wanda haka kowa ya san ƙarya ne hakan bai faru ba. To mai sauraro ka biyo mu a cikin wannan shiri inda za ka ji mu ɗauke da abin da ya faru da Amira bayan ta gama wannan furici kafin a bar cikin wannan kotu. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin namu na yau. Kamar yadda na fara muku matashi a farkon wannan bidiyo nawa, wato na yi sharhi ne ko kuma in ce magana game da irin abin da Sumayya take fuskanta a cikin wannan kotu da aka shiga, inda da mutane da dama suke zargin cewa Amira za ta faɗi gaskiyan abin da ya faru. Kwatsam kuwa sai Amira ta kwafsa wato ta bi karatun da Kilishi ta karanta mata wato tun daga farko har ƙarshe, inda take ce mata ya kamata ta yi ƙoƙari idan aka je kotu ta zauna ta gaya musu ƙarya da gaskiya wato ta gaya sarranta ba wai ta faɗi abin da ya faru ba. Kwatsam kuwa sai Amira ta fara da cewa ai lokacin da suka shiga ɗaki tabbas Shamsiyya ta ɗaga hannu ta kai ma Sumayya duka, ita kuma Sumayya sai ta cire hannun nata, da cire hannun nata sai ta yadda Amira da ƙarfi ta buga ta da ƙasa, a inda kuma ta koma ta hau kanta ta ci gaba da sa mata hannu tana nushinta tana dukanta kuma tana gwara kanta da abin gado da kuma jikin bango. Wannan magana ya tada hankalin mutanen da suke cikin kotu, inda ita kanta Sumayya ta fara salati tana faɗa ma Allah abin da yake faruwa. Wanda ita kanta Amiran da ta faɗi wannan magana bayan an dawo kotu wato ta shigo gida, hankalinta ya tashi ta kasa natsuwa, a inda mahaifiyarta take tambayanta cewa menene ya faru. Take faɗa mata tabbas fa ta faɗa abin da ba haka ba ne. Sai ga shi wato Abba Galadima ya shigo yake cewa ai ta faɗi abin da bai kamata ba ne. Tarka shi tabbas Amira ta shiga halin tsaka mai wuya, saboda duk wanda ya yi ƙarya da Allah bayan sai da aka tambaye ta za ki faɗa gaskiya ta rantse ta ce ba za ta sake ta faɗi abin da bai kamata ba. Amma kuma Amira ta yi sake wato ta je ta faɗi abin da bai kamata ba game da mutuwan ita Shamsiyya, bayan ya kamata ta fito ta faɗi gaskiyan abin da ya faru. Ta faɗa ma alƙali cewa ai lokacin su ne suka shiga wato izuwa ɗakin ita Sumayya ɗin kenan, suka kuma matsa mata da abubuwa dai da ba su kamata ba. Da farko lokacin da take furtawa tana cewa su ne fa suka tunzura ita Sumayya har ta aikata wannan abu. Kun ga a nan 'yan uwa da dama suna tunanin cewa idan fa aka shiga kotun nan ita Amira za ta yi ƙoƙari ta faɗa gaskiya. To yanayin yanda ita kuma Kilishi ta yi mata karatu na ta nutsu wato karatu sosai akan fa kada ta sake ta faɗi gaskiyan abin da ya faru. Dukkan abin da zai faru ta tabbatar ta ga wa'innan ƙaryayyaki, saboda duka yanda za a yi ƙoƙari a ga an ɗaura Amira, kai an ɗaura Sumayya wato an kai ta gidan yari ko kuma an yanke mata wani gagarumin hukunci wanda zai ƙara firgita mutane a cikin wannan shiri na fim ɗin Labarina. To mai sauraro an san dai laifin daɗi ƙarewa.